na subscribe domin kwankwadar Zuma Family, music, comedy, movies, and many more. Na yi ma Allah godiya da wannan tambaya da kai mu, domin bakina yana ƙaiƙayi. Na ƙosa ma ka taɓo ni game da wannan abin da ya shafi yadda nake riƙe da jama'a na. Ala hakika gaskiyar magana, muna da kyakkyawan alaƙa tsakaninmu da talakawa na garin Danwata. Domin ni dai Allah ya yi ni na kalli yadda ma'aifina ya zauna tare da jama'a. Don haka na kalli wannan abin na riƙe a hannu, ya shiga cikin zuciyana. Ni ma ina koyi da ma'aifina yadda ya riƙe mutane, domin har gobe mutanen Danwata suna samun ma'aifina albarka kamar yadda ya riƙe jama'a baya. Na subscribe domin kwankwadar Zuma Family, music, comedy, movies, and many more.